Lalai marhabun izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar kararrawa domin samun labarai da dumudumin su. Babbar matsala ga Atiku yayin da wata kungiya 'yan Arewa ta goyi bayan Atiku. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha North Media 24. Jama'a sai a gyara zama domin aji cikakkun labarin. Gamayyar kungiyoyi na 'yan Arewa da ke shiyar kudu maso yammacin Najeriya sun yi ayyana goyon bayan su akan Tinubu. Shugaban kungiyar Sa'ad Yusuf dan dare ya yi alkawarin yi wa ɗan takarar na APC kamfe gida-gida a wani taro da ya gabata. Wannan gagarumin goyon bayan na zuwa ne duk da cewa ɗaya daga cikin manyan abokan hamaryar Tinubu jigon Arewa ne. Al'ummar Arewa da ke zaune a shiyar kudu maso yammacin Najeriya sun ayyana cikakken goyon bayansu ga ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar APC Bola Ahmad Tinubu a zaɓe na 2003 mai zuwa. Shiyar kudu maso yamma ta kunshi jihohi Legas, Ondo, Oyo, Ekiti, Osun, Ogun, kuma baki daya 'yan Arewa da ke wannan jihohi sun marawa APC baya. A cewar su, nasarar Bola Tinubu na zama shugaban ƙasa na da matukar amfani idan aka yi la'akari da matsalar tsaro da ake fama da shi, kamar yadda jaridar The Nation ta rawaito. Sun kuma roƙi 'yan Najeriya da su zaɓi mutum mai nagarta da ƙwarewa, ba wai addini ba, inda suka ƙara da cewa akwai buƙatar mutane su haɗa kai don taimakawa Tinubu da Shettima su kai ga nasara tare, da kuma 'yan takarar gwamna baki ɗaya na ƙarƙashin jam'iyyar APC. To jama'a duka nan muka karkare tabarmar shirin namu. Ku kasance da North Media 24 sai wani lokacin Allah ya kai mu. A huta lafiya.